magana da cewa a wani lokacin ana yin maganar kudin harajin ka ya kare. Haka zalika inda kuma ba haraji baka sallami yarima. Tiburarru ne kuma makirai ne. Na ji da wani yanayi. Zalika ba jin magana suke yi ba inda tsinkensu suka dauka suka tsambala shi a cikin dan waken duniya. Ba ku da labari wata ya kare ana biyan haraji? Yanzu dan zan tsaya da budurwa dole sai na nemi waye kai sai na nemi yadda ka zan tsaya. Dalla kar ka ba su. Me hakan man ki bari ya ba su man. Tsoron su ake ji. Wai ni ina jin ma labarin wai har marin yan mata suke to wallahi ku kalli wa'idda kuke. Ke yar marasa kunyan nan. Yar banza kamar kana kallanta kamar mangiya wannan yare sai fitina tsiya. A nan ma baki zaki karasa mana. Malam lafiya me haka? Yarinya, lafiya ce ta kai haka. Kullum ni ina tara kuɗin mutane kana zuwa kana kwashewa? To ina ruwana da wani masu gari, na ruwana da shi. Ina ruwanki da masu gari? Bai darajar mutumin nan? An fada. Ashe kai kake cuta na. Da labukan ruwan nan babu mu wuce. Da kuma hauma a cikin sa. Shegun ƙauye. Shegun ƙauye. Tabbas mai dokan bacci ya bayyana a lokacin da ake bada tazara a lokacin da suke kusanci da shashancin su. Shegun ƙauye. For the mercy, for the destruction, for the mercy, for the eloquent, for the mercy, for the non-capacity. Shegun ƙauye. Kamfanin dandalin barkwanci film production. Kai da baka zuwa gida, baka kula da ummatin da kai aure. Mashirin shirin Nuruddin Muhammad, labari da kuma tsarawa Yahaya Ibrahim Yes Boy, mashirin shirin Muhammad Dan Kwata, mataimakin mai shiryawa B Zango, mataimakin mai bada umarni Nuruddin Muhammad, wanda ya bada umarni Ismail Rama Marin kawai. Flock of the Gari da Allah ya kara ma lafiya. Shegun ƙauye. Ayi wa Malam Barau bulala biyu. Ga mari ga tsinki da Gadan nan ta karye da malam. Na ji ɗazu ka ce gada ta karye wa malam. To ina ruwan biri da gada ko gada ta karye wa malam ai yana da ɗan biri yana da hanyarsa ta samawu. Start for the main roles in the end of the road. Me ya faru? Ba zan ji ba, ba zan ji ba. Ba zan ji ba. Me gari? Me gari? Yace akai ta za a yi mata allura polio. Ana ta sanarwa a gari. Yawwa Shegun ƙauye. Domin neman wannan katatan shirin sai ku subscribe ku danna mana karrawa a tatashinmu na YouTube mai suna kamar haka dandalin barkwanci TV da kuma magajin Abala TV sai kuma Dutse TV duk a YouTube channel ɗinmu Shegun ƙauye. Haka zalika za ku iya samun wannan katatan shirin a channel YouTube ɗinmu mai suna S Samba TV.